نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار bayan haka ‘yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka masallacin gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi a wannan yammaci na ranar Lahadi yau 20 ga watan Ramadan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1442 wanda kuma yake daidai da 2 ga watan 5 miladiya ta 2021 a wannan majalisi da muke tafsirin alkur'ani mai girma wanda muna kuma cikin tafsirin suratul anbiya inda a yau za mu tashi da kan aya ta 92 a gabanin mu shiga karatu ga kaɗan daga cikin tambayoyi da muka samu a wannan ya rubuto yana magana yana tambaya ne akan daren lailatul qadri a waɗanne kwanaki ne ake fara duba daren lailatul qadri kuma daga wani lokaci ne daren yake farawa kuma ya ƙare kuma akwai wata alama da ake gane daren kuma idan aka samu wannan daren wani irin abu ne ya kamata mutum ya yi idan kuma daren ya samu mutum dole ne sai mutum yana cikin ibada zai samu wannan garaɓasar da aka faɗa ta wannan dare a daren lailatul qadri ba a samunsa sai a cikin watan Ramadan saboda faɗar Allah subhanahu wata'ala da ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadr mun saukar da alqur'ani a daren lailatul qadri Allah kuma ya bayyana a wani wata ne ya saukar da alqur'ani inda yace shahru ramadan allazi unzila fihi alqur'an watan ramadan wanda aka saukar da alqur'ani a cikin sa kaga kenan dare lailatul qadr da Allah ya ce ya saukar da alqur'ani a cikin sa yana cikin watan Ramadan saboda haka ba a samun shi a cikin wani wata daga cikin watannin shekara sai watan Ramadan a yaushe ne a cikin watan Ramadan din ake samun sa akwai maganganu daban-daban na malamai amma dai maganar da tafi inganci wadda hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam da yawa suka mara wa baya shine ana samun wannan dare a goman ƙarshe na wannan wata wato wannan goman da muka shiga ta ƙarshe a cikinta ne ake samun wannan dare annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iltamisuha fil ashr al awakhir min ramadan ku nemi daren lailatul qadri a cikin goman ƙarshe na ramadan da Allah subhanahu wataala ya bayyana wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokutan da ake dacen samu lailatul qadri kama daga baya da aka samu jayayya tsakanin sahabbai sai Allah subhanahu wataala ya boye wannan lokacin kuma boye wannan ranar ko wannan daren akwai babbar hikima ta Allah subhanahu wataala ga bayinsa hikimar shine mu tashi mu yi aiki tukuru domin lalubo wannan dare da dacewa da shi domin da a ce an ajiye wani dare sananne aka ce lalle daren lailatul qadri a cikin wannan daren yake to da shikenan mutane sai su shantake sai wannan daren ya zo sannan sai kuma kowa ya miƙe ya ja daga
to sai aka ɓoye shi yadda za ka zama lalibe kake ta yi har Allah ya sa ka canko. Sannan wasu hadisai sun nuna cewa ana samun sani a cikin wutiri, iltabisuwa fil wutiri min al-ashr al-awakhir. Wutiri shine daren 21 ko daren 23 ko daren 25 ko da 27 ko da 29. waɗannan su ne darare wutiri da suke cikin goman ƙarshe. To ana dacewa a samu a cikin waɗannan darare. Babu wasu alamu na musamman wanda aka ce su ne alamun gane wannan dare. Akwai jita-jita da yawa ake yadawa na cewa za ka ga komai ya yi sujjada, za ka hango ɗakin Ka'aba, wanda na san da wannan alamar ba wanda ya taɓa ganin dare da Lailatul Qadri, don ko ba wanda daga nan kai ko a cikin Makka yake, in ba a cikin farfajiyar masallacin harami yake ba zai gano ɗakin Ka'aba ba. Sauraka wannan duk jita-jita ne. Abinda dai ya tabbata kamar da yake cikin Sahih Ibn Khuzaimah zai kasance safiyar daren, ba wai da safiyar daren, sabihati yau abin da Lailatul Qadr din zai zama rana ga ta da haske amma babu zafi, tana da haske amma kuma babu zafi a cikinta. Allah subhanahu wata'ala ya sifanta abinda zai kasance a cikin wannan dare, ce salamun hiya hatta matla'il fajr. Salamun hiya, aminci ce ita, ko aminci ne shi wannan daren har zuwa hudu alfijir. Ma'ana duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya sa ya dace da wannan daren, to zai ji fayau zuciyarsa, ba zai ji wani damuwa da bakin ciki da wani abu na firgici a tare da shi ba. Allah subhanahu wata'ala zai sa masa nutsuwa da kwanciyar hankali, ya ji a ranar babu wata damuwa tare da shi, babu wani lokaci da yake jin daɗi kamar irin lokacin. To wannan wasu malamai sun faɗa, kuma shine ma'anar salamun hiya. Shi wannan daren aminci ne hatta matla'il fajr, har zuwa hudu alfijir. Aisha radiyallahu ta'ala anha ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa idan ta dace da daren Lailatul Qadri wacce addu'a ya kamata ta yi. Annabi ya ce ki rika cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, kai mai afuwa ne kuma kana son afuwa, don haka kai min afuwa. A wannan lokaci ana son bawa ya cika yawaita addu'a da roƙon Allah subhanahu wata'ala gafara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda duk ya tashi yayi ibada a daren lailatul qadri yana mai imani da neman lada a gurin Allah, za a gafarta masa abin da ya gabata na laifukansa. Ashe kaga ana son wannan daren ya riske ka kana ibada, ana son ya riske ka kana cikin ibada, musamman ma tsayuwa gaba ga ubangijinka kana sallah, domin sallah ita ce mafi kololuwar ibada. Bayan tauhidi babu wata ibada da gabobi suke yi kamar sallah. To samun ka tsaye kana sallah shine ma'anar man qama ramadana, man qama lailatul qadri. Samun ka a tsaye a wannan dare kana bautawa Allah dalili ne da yake sawa ubangiji ya maka gafara. Saboda haka tambayar ka ta ƙarshe cewa dole ne mutum ya zama yana ibada, na'am, me amfanin ka tashi a wannan daren kuma ka zauna kai ta wani saƙe-saƙen banza a zuciyarka baka ibada? To me za ka yi in ba ibadar ba? Baka ba kuma ka kwanta kai baccinka mana, kai ba kai bacci ba, kai kuma kai ibada ba, to me kake so ka samu? Ibadar ita ce ko ka zanto kana sallah, ko kana karatun Qur'ani, ko kana addu'a kana roƙon Allah.
wannan shi da ibadar da ake so. To ka tashi ka yi zugum kai baka ce komai ba, shi kenan sai a ɗauki irin garaɓasar da ake ba masu ibada a baka. Wani yana tashi a daren ya shiga ban ɗaki ya fitsari ya daya kwanta, shi kenan da ya tashi ya buɗe ido sai a ce ga wani ba ya tashi kusan masa sai da ya tashi fitsari rabansa shi ne wannan fitsarin da zai je a cikin toilet ya fito, shi ne rabansa. Saboda haka sai a tsananta ibada. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Wannan shi kuma yana tambaya ne, shin ya halatta a sayar da jakin gida? Ya halatta a sayar da shi mana. Duk wani abin da ake amfani da shi na halal, duk wani abu na halal da ake amfani da shi ya halatta a sai da shi, matukar dai ba haramun bane ba najasa bane. A jaki ana amfani da shi, ana daukan kaya, ana hawa, sauraka kaga yana da amfani. Kuma jaki a karan kansa ba najasa bane, dan ka taba jaki baka taba najasa ba, ba kamar a ce ba haya ba misali. Sauraka ne ma zaka hau, zaka dora kayanka. To wanda yake nuna cewa ana iya sai da shi. Allah subhanahu wataala ya ce wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Dawakai da alfadarai da jaki da jakai wal bighala wal hamira da jakai litarkabuha dan ku hau kuma ku yi ado. Saboda haka yana da amfani, kuma Allah ya faɗi wani abu daga cikin amfaninsa shine kamar hawa, akwai kuma dora kaya. Saboda haka ana iya sayar da shi, amma in kasancewa waɗanda za ka sayarwa ci za su yi, to haramu ne ka sayar musu. Wanda ka san yankawa zai ya ci, an haramta cin jakin gida, jakunan gida an haramta cinsu. Saboda haka wanda kasancewa ci zai yi ko zai je ya sayarwa masu yankawa su ci, in har ka san da wannan, to baya halatta ka sayar masa. Sai yake tambaya kamar da yanayin tarbiya, yake cewa yanayin tarbiya da ake ciki na taɓarɓarewar tarbiya da zama da mutane daban-daban masu hali daban-daban a gidan haya, shin ya halatta mutum ya yi abin da zai dakatar da haihuwarsa daga kan haihuwar fari har sai ya samu gina gidansa? To ban sani ba, shin Allah ya masa alkawari ne cewa in ya dakatar da haihuwar zai samu kudin gina gidansa? Sun yi alkawari da Allah cewa ka dakatar da haihuwar, in na baka kudi ka gina gida sai ka saki haihuwar. Ko kuma sun yi alkawari da Allah subhanahu wata'ala kan cewa in ya gina gidansa Allah zai ba shi haihuwar bayan ya dakatar da ita. Haihuwa ni'ima ce, hiba ce, kyauta ce. ya habu liman yasha'u inasan wa ya habu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inasan wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Allah ya kirawo haihuwa kyauta kuma daga wajensa. Annabi Zakariya ce habli min ladunka, habli kai min kyauta daga wajenka, zurriyatan tayyiba, ta zurriya tayyiba. To kana tambaya ta cin ya halatta ka dakatar da kyautar da Allah zai iya baka daga ta farko ka ce Allah a jirike kyautarka har sai na gina gida? Abinda ake bukata a wajenka kai iya bakin kokarinka. Ba duka wanda suke zaune gidan haya da ƴaƴa tarbiyyar ƴaƴansu take lalacewa ba. Da yawa suna na gidajen haya suke kuma tarbiyyar ƴaƴansu zanzan ba abin da ya shafe ta. Wani kuma gidansa ne ciki da waje din dashi ne, amma kuma tarbiyyar ƴaƴan ba kyau. Samun gina gida naka na kanka ba shi yake nuna zaka iya kula da tarbiyyar ƴaƴanka ba. Rashin mallakar gida naka na kanka ba shi yake nuna cewa ba za ka iya kula da tarbiyyar ƴaƴanka ba. Abinda ake bukata ka yi iya naka kokari kuma Allah zai taya maka. In Allah ya ga zuciyarka ya ga kokarinka, to ubangiji subhanahu wataala zai taya ka abinda ba za ka iya ba sai ya iya maka.
kuma ya kamata mutane su sani hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa babu wani rai da Allah ya rubuta za a haife shi to fa sai an haife shi saboda babu ta hanyar da zaka iya dakatar da abin da Allah subhanahu wataala ya nufi zuwan sa duniya in kaga bai zo duniya ba ta mancan haka Allah ya rubuta ba zai zo ba saboda haka ka je ka dakatarwa da matarka haihuwa ka cuci kanka ka cuce ta ka cuci kanka Allah ya kai ma ya hana ka haihuwar lokacin da kake ita ma ka cuce ta samun haihuwar saboda haka ba daidai bane ku yi abu tare da tunani kada ku yi abu kamar kun yi alkawari da Allah ko kuma ku dauka cewa wata dabara ce idan kun yi wannan za ku iya samun biyan bukatun wanda yake cewa yana da ɗan uwansa ɗan siyasa ne kuma ya samu kuɗi sosai yakan aje su a gida kuma ya kasance idan mutane suka zo neman abu wajensa yana cin mutuncinsu ya kore su shi kuma wato shi mai tambayar ce shi kuma sai ya ɗauko kuɗin ya ba wa mutane wato yana yin sadaka ya ba su to shi yake tambaya wannan kuɗin haramun ya ci ko halal kuma shi ma yana amfani da kuɗin wannan shi ne wayan a ci an kori kare daga saura a kudi idan mutum ya ebi kudin da ba nashi ba in ka tabbatar da wannan kudin ba nashi ba ne ba wai zargi kake ba zargi daban tabbatarwa daban kasancewar ka gan shi da kudi ya zo ya je a gida ka ce ba nashi bane tun dan siyasa ne kawai satowa wannan ba daidai bane in ba kana da wata hujja da take tabbatar maka da cewa satar yayi ba zargi baya tabbatar da abu shar'ance ba a tabbatar da abu ta hanyar zargi in kaga abu a hannun mutum ko kaga shi al'aslu nashi ne wannan shine asali nashi ne sai idan wani abu ya bayyana daga baya amma kawai dan zargi ba zai saka ce na sata bane kuma in har kai kana da tabbacin cewa kudin nan na sata ne na mutane ne na al'umma ne baya halattar kai ka rika tasarrufi da su kai wa baka izini kai da shi mai bambancin ku kenan shi ma da ya kawo ya aje ai dan ya rika dan ci ne kai ma kuma yanzu kana ci to mai bambancin ku da shi kamar ya sato ne ya kawo maka ko kuma sata ce ta saci sata shi ya sato kai ka sata a wajensa kuma ka ce halal ka ci ina za ka ci halal sauraka in har ka tabbata cewa kudin nan na sata ne to kokari zaka yi ko dai in kana da yadda zaka yi ka bai da shi ka bai da su inda ya dace ko kuma ka sanar da inda yake zuwa ya satowa dan a dakatar da shi amma ba wai ka rika sata ba kai ma kana yan bukatunka kana gina kanka domin ka sata kai kyauta da shi mutane za su rika gode maka suna tan naka ne kai ma kuma satowa kai saboda ka baya halatta na ga babban tambayoyin haka nan ci gaba da karatu bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun wa وقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون الله سبحانه وتعالى إن هذه أمتكم lalle wannan addinin ku ne ummatan wahida addini guda daya wa ana rabbukum fa'budun ni kuma ni ne ubangijinku dan haka ku bauta min wa taqatta'u amrahum bainahum sai suka rarraba al'amarin su na addini tsakanin su kullun ilaina raji'un dukkanin su masu dawowa ne gare mu ubangiji subhanahu wata'ala yake ga ma wannan al'umma da musulmin su da wanda ba musulmi ba cewa
addinin musulunci shine addini guda ɗaya da ya wajaba su riƙe su miƙa wuya ga Allah ta wannan addini. Allah ce inna hadhihi ummatukum bi ma'ana millatukum, wannan shine addininku. Kalmar umma a alqur'ani ta zo da ma'anoni daban-daban, ta zo da ma'anar wani yanki na lokaci, kamar inda Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qala allazi naja minhuma wadhakara ba'da ummatin ana unabbi'ukum bi ta'wilihi fa arsilun. Allah ce wannan da ya tuna cikin mutane guda biyu da annabi Yusuf ya zauna da su a cikin kurkuku, bayan sun fito sai ya tuna da maganar da annabi Yusuf ya gaya masa a kurkuku cewa ka ambace ni a wajen mai gidanka. To sai Allah ce qala allazi naja minhuma, sai wanda ya tsira daga cikin su biyun ya ce waddakara ba'da ummati, sai ya tuna bayan wani lokaci. Kaga ummatin anan tana nufin muddatin, bayan wucewar wani lokaci sai kuma ya tuna cewa la in akharna anhum al'azaba ila ummatin ma'dudatin la yaquluna ma yahbisu ala yawma yatihim laysa masrufan anhum wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa la in akharna anhum al'azab, wallahi da zamu jinkirta musu azaba ila ummatin ma'dudatin, zuwa wani lokaci kayyadajje. Kaga umma anan shi ma yana nufin lokaci. Hakanan ma'ana ta biyu yakan zo da ma'anar jama'a, wata jama'a ta mutane. walamma warada ma'a madyana wajada ummatan minan nasi yasqun wa wajada min dunihim imra'atayn tazudan. Lace walamma warada ma'a madyana wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun. Kaga ummatan minan nasi yana nufin jama'atan minan nas. Lokacin da annabi Musa alayhi salam ya zo ruwan Madyana, sai ya ga wasu jama'a na mutane suna shayar da ababen dabbobinsu, suna shayar da dabbobinsu wannan ruwa. Kaga ummatan aka yi amfani da ita nufin jama'a. Kaga nan umma ta zo da ma'anar jama'a. Haka nan umma tana zuwa da ma'anar mutumin da ake koyi da shi, mutumin da ya zama abun koyi. Al'umma tana koyi da shi saboda ya tattara ɗabi'u masu kyau na alkhairi, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ce inna ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin. Allah ce lalle Ibrahim kana ummatan, ya kasance shugaba ne abun koyi. Saboda ummatan anan yana nufin rajulan ko kuma imaman yuqtada bihi, shugaba ne da ake koyi da shi. Sannan ummatan yana zuwa da ma'anar addini, umma yana zuwa da ma'anar addini, kamar inda Allah subhanahu wataala ce inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtadun ko muqtadun. Lalle mun samu iyayenmu akan wani addini, mu kuma akan tafarkin su anan zamu bi. To haka nan anan ma ummatukum yana nufin millatukum, yana nufin addininku. Sauraka anan ma umma ya zo da ma'anar addini ne, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Lalle wannan addinin ku ne guda daya, don haka ku kama wannan addini shine addinin musulunci, ku miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala, ku bar hada Allah subhanahu wataala da kowa, ku daina shirka. Wannan shine addinin da ya kamata ku bi, ba irin addinin da kuke cewa kun samu iyayenku akai ba, yayin da kuka ce bal qalu inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtadun, da kuke cewa kun samu iyayenku akan wannan addinin na hada Allah da wani, kuma akan sa ne za ku shirya, kuma za ku tafi. To Allah yake sai musu a'a, wannan ba shine addinin da ya kamata ku kama ba. Wannan addinin na musulunci shi ya kamata ku rike, ku kiyaye iyakokinsa, ku kiyaye haƙoƙinsa. To wannan maganar tana yi wa Allah subhanahu wataala yana magana da dukkan mutane, cewa wannan addinin inna hadhihi ummatukum, wannan addini shine addininku guda daya. Ma'ana dukkan annabawa da dukkan manzannin da Allah subhanahu wataala ya aiko a bayan ƙasa, dukkaninsu sun bautawa Allah ne da addinin musulunci. Inna ad-dina 'inda Allahi al-islam. Allah ce lalle addini a wurin Allah shine musulunci. Allah ce wa ana rabbukum fa'budun, kuma ni ne ubangijinku don haka ku bauta min. Ma'ana ni kadai ne ubangijinku,
ba ku da wani ubangijin da ba ni ba, ba ku da wani mahalicci wanda ya samar da ku daga babu, ya kula da ku, ya ba ku dukkan bukatunku na rayuwa waɗanda ba za ku rayu ba sai da su, ya ni'imta ku ni'ima ta zahiri da ta baɗini, shine Allah, shine ubangijinku. don haka shi kadai ya kamata ku bauta masa, ku tsantsanta bauta gare shi, kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhar rusulu kulu minat tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Allah ya ce ya ku waɗannan manzanni, kulu minat tayyibati, ku ci daga daɗaɗen abubuwa na halal, wa'malu salihan, kuma ku yi aiki nagari, inni bima ta'maluna alim, ni masanin abin da kuke aikatawa ne. Sannan ya ce musu wa inna hadhihi, kuma lalle wannan ummatukum, addinin ku ne ummatan wahida, addini daya, wa ana rabbukum fattaqun, ni ne ubangijin kuma ku kiyaye dokokina. Saboda haka dukkanin annabawan Allah gaba ɗayan su akan wannan addini guda ɗaya suke, shine addinin musulunci. Babu wani annabi da ainihin ya bauta wa Allah ba akan musulunci ba, saboda tauhidi shine abin da ya hada dukkanin manzanni. Kowane manzo da ya zo, abin da ya gaya wa mutanensa su bauta wa Allah shi kadai, su daina hada Allah da komai. Hadisi ya tabbata cikin sahih al-Bukhari da Muslim daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace ana aulan nasi bi Isa ibn Maryam fil ula wal akhirah. قالوا كيف يا رسول الله؟ قال الأنبياء إخوة من علات وأمهاتهم شتى ودينهم واحد فليس بيننا نبي. النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول نين في قوة كسنشي دا النبي إيسى عليه السلام أنا الدنيا دلاهرة، أنا أولى الناس بعيسى بن مريم في الأولى والآخرة. نين في قوة كسنشي دا إيسى بن مريم الدنيا دلاهرة. sahabbai suka ce ta yaya ya ma'aikin Allah? Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yace al-anbiya wa ikhwatun min allat, annabawa wato dukan su ɗan uba suke, uwaye ne, kowa iyaye mata ne, kowa da nashi, amma uban su daya. Wa ummahatuhum shatta, iyayen su ne daban-daban amma baban su guda. Wa dinuhum wahid, addinin su daya. Ma'ana dukkaninsu sun zo ne da kira zuwa ga tauhidi, zuwa ga kadaita Allah subhanahu wata'ala da gujewa shirka. Duk wani annabi abin da ya zo da shi kenan. Falaysa bainana nabiyyun, babu wani annabi tsakanina da annabi Isa alayhi salam, da haka yace yafi kowa kusanci da shi. Wannan ishara wa anna hadhihi inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. lalle wannan ummatukum, addinin ku ne addini guda daya. Wasu sun ce anan isharar tana komawa ne, wato wannan ishara ta hazi tana komawa ne zuwa ga jama'ar annabawa waɗanda aka ambata a cikin wannan sura. Allah subhanahu wataala ya ambaci annabawa a cikin wannan sura, ya ambaci annabi Musa, Haruna, ambaci annabi Ibrahim, annabi Lut, annabi Zakariya, annabi Yahya da sauransu. Allah ya ambaci annabawa da yawa. To wannan jama'ar ta annabawa dukkaninsu a jama'ar ku ne, kuma dukkaninsu ababen koyi ne a wajen ku. Saboda haka al'umma anan sai zanto ana nufin jama'a, kamar yadda yake a cikin ma'anonin ita al'umma ko kalmar umma da muka ambata. walamma warada ma'a madyana wajada alaihi ummatan minan nasi, sai zama jama'atan. lamma inna hadhihi ummatukum, ana nufin waɗannan jama'a ta annabawa. Saboda haka kamar Allah subhanahu wata'ala yana cewa waɗannan annabawa da Allah subhanahu wata'ala ya ambata tun daga kan annabi Nuh alaihi salam har zuwa na ƙarshe annabi Isa da aka ambata, Allah yana gaya wa al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallama cewa waɗannan annabawa ne da ya wajaba ku yi koyi da su, domin dukkaninsu akan gaskiya suke. kamar Allah ya ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam fa bi hudahu muqtadi, kai koyi da shiryarsu. Wannan ɗaya daga cikin ma'anonin da aka ba ita wannan aya kenan, cewa ana nufin waɗancan annabawa
gaba ɗaya al'umma ce guda ɗaya, da haka gaba ɗayan ku koyi da su wajen kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai. Wannan tafsirin an ruwaito shi daga Abdullahi ɗan Abbas da almajirinsa Mujahid, haka na an ruwaito shi daga Qatada ibnu Da'amatus Sadusi. Ma'ana ta farko kenan, wa anna hadhihi ummatukum bi ma'ana hadha dinukum. Wannan an ruwaito shi daga Abdullahi ɗan Abbas da kuma Mujahid da Qatada. Tafsiri na biyu cewa ana nufin jama'ar annaba, wannan jama'ar ku ce, al'ummar ku ce, sauraka ku koyi da su. Wannan Abdurrahman ibn Nasir al-Sa'di a cikin tafsirinsa ya tafi akan wannan tafsiri, yake cewa ay ha'ula'ir rusulul madhkuruna hum ummatukum wa a'immatukum. Waɗannan manzannin da aka ambata al'ummar ku ce, sune al'ummar ku kuma sune shugabanninku. Allazina bihim ta'tammun, wanda da su ne za ku yi koyi, wa bi hadihim taqtadun, da shiriyar su za ku yi koyi. Kulluhum ala dinin wahidin wa siratin wahidin war rabb aidan wahid. Dukkanin su suna kan addini daya, suna bisa tafarki daya, kuma ubangiji daya. Saboda haka wannan ɗaya daga cikin ma'anonin da aka ba mu ita wannan aya, ko dai ana nufin manzanni ko kuma ana nufin addini. Wannan magana ko dai Allah subhanahu wataala yana magana da mu'minai gaba ɗayansu, ko kuma Allah yana magana da kafirai kawai, ko kuma Allah yana magana da mu'minai da kafirai. Suwaye ummatu kum din nan damirin suwa yake nufa? Ana nufin kafirai wanda suka kafircewa annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah yake ga musu cewa wancan addinin na iyayenku da kuke bi ba shine addinin ku ba, ga addinin ku guda ɗaya shine addinin waɗannan annabawa. Ko kuma Allah yana magana da mu'minai ne, cewa waɗannan addinin da kuke kai shine addinin dukkan annabawan da suka gabata. Ko kuma Allah yana magana da mu'minai, yana magana da kafirai gaba ɗaya, yana gaya wa duniya ne duka cewa addinin da ya kamata abin shine addini guda ɗaya, inda addini inda Allahil Islam. To duka wannan malamai sun faɗa, wasu sun ce ana magana ne da mu'minai kadai, wasu sun ce ana magana ne da kafirai kadai, wasu sun ce kuma ana magana ne da mu'minai da kafirai duka. Allah yana gaya musu cewa wannan shine addinin da Allah ya zaba muku, babu wani addini da Allah zai karba sai wannan addini, don haka ku rike shi da ƙarfin gaske. Kuma da shi ne duka littattafan Allah suka sauka, da wannan ne annabawan Allah suka zo suka yi da'awa a kansa, suka haɗu a kansa, suka koma ga Allah subhanahu wata'ala. Wasu suka ce ana nufin mushrikai. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi wannan ne kamar bayar musu da martani akan magana da suke cewa inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muhtadun. Allah ce a'a, ba wannan ne addinin da ya kamata ku ba. Inna hadhihi ummatukum, wannan addinin da annabi yake kai da shi da annabawan da suka gabata shi ya kamata ku bi. Allah ce wa taqatta'u amrahum bainahum, sai suka rarraba, suka kacaccala al'amarin addini a tsakaninsu. Ma'ana suka kauce wa da'awar annabawan Allah da manzannin Allah. Annabawan Allah sun zo da da'awa zuwa ga tauhidin Allah subhanahu wata'ala, to waɗannan bayan annabawan Allah sun bayyana, sun zo da shari'a, sai suka kauce, kowa ya zaɓi wani addini yake bi, ya bar addinin Allah subhanahu wata'ala. Kowa kuma yake zaton cewa addinin da ya zaɓa shi ne addinin da zai kai shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, kuma ta haka ne zai tsira. Ubangiji subhanahu wata'ala a wani guri ce fataqatta'u amrahum bainahum zubura kullu hizbin bima ladayhim farihun. Suka yi gunduwa da al'amarin addininsu, suka yi gunduwa da al'amarin addininsu. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kowa yana farin ciki da abin da yake da shi na addininsa, kowa yana cewa shine akan gaskiya. Amma Allah subhanahu wata'ala ya hukunta cewa addini ɗaya ne zai karɓa a wajensa. Duk wanda ya bi wani addinin ba shi ba, Allah ba zai karɓa ba. Man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya nemi wani addini ba musulunci ba, to ba za a karɓa daga wajensa ba, kuma a lahira yana cikin tababbu. Saboda haka koda wasu za su riƙi wani addini ba musulunci ba, su yi farin ciki da wannan addinin, to wannan farin ciki din na banza ne, ba zai amfane su a gurin Allah ba, domin matukar ba zuwa suka rungumi musulunci ba, wanda yake nufin gaba daya bawa ya miƙa wuyarsa ga Allah subhanahu wataala,
yadda da Allah cewa shi kadai ne zai tsara masa tafarkin rayuwarsa da yadda ya kamata yayi a duniya, shi kadai ne zai gaya masa abin da ya halatta da abin da ya haramta, ba zai haramta wa kansa ko halatta wa kansa da san zuciyarsa ba kuma wasu za su shiga cikin sha'anin rayuwarsa su tsara masa cewa abu kaza haram abu kaza halal yadda ba. Allah subhanahu wataala shi zai masa wannan, ya yadda cewa inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. in yadda da wannan to wannan shine musulmi, shi kuma ne yazo da addinin gaskiya, shine kuma Allah subhanahu wataala zai tsirar da shi ranar gobe kiyama. don haka waɗannan addinai da kuka kama ba musulunci ba, a junanku kowa yana alfahari da nashi cewa gaskiya ne, ku sani ubangiji subhanahu wataala ba zai bar al'amarin haka ba. ba za a ce dukkaninku abinda kuka yi Allah subhanahu wataala zai karbe shi a haka ba, bayan kun rarrabu, wasu sun yi gabas, wasu yamma, wasu kudu, wasu arewa, wasu sun tsaya cak ba inda suke yi. to kuma da a ce za ku haɗe a guri guda, wanda ya gabas da wanda ya yamma da wanda ya kudu wa arewa, ce kuma duk guri guda za ku haɗe, ba zai yiwu ba, kowa ya kama direction ɗinsa. saboda haka gaba ɗayanku za ku dawo ga Allah subhanahu wataala, kuma zai yi hukunci inda zai yi muku hisabi akan ayyukanku masu kyau da marasa kyau. shi yasa ya ce kullun ilaina raji'un, dukkaninsu da waɗanda suke kan gaskiya da waɗanda suke kan ɓata, dukkaninsu za su koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ya yi hukunci a tsakaninsu, ya musu hisabi akan ayyukansu, ya musu sakayya, in kana khairan fa khairun wa in kana sharran fa shar. wanda ya alkhairi ya ga alkhairi, wanda ya sharri ya ga sharri. kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay inma amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. man jaa bil hasanati falahu 'ashru amsalha wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza illa man jaa bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. ubangiji subhanahu wataala yace innal ladhina farraqu dinahum, lalle wanda suka yi kace-kace da addinin su, suka yi masa ayaga, wa kanu shi'an, suka zama kungiya lasta minhum fi shay'in, ba ruwanka da su, inma amruhum ila Allah, al'amarun su yana ga Allah, thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun, sannan ya ba su labarin abinda suka kasance suna aikatawa. man ja'a bil hasanati falahu 'ashru amsalha, wanda yazo da kyakkyawan aiki Allah ya rubanya masa shi 10. wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun, wanda yazo kuma da mummuna, bisa ga adalcin Allah ba zai masa sakayya ba sai da kwatankwacin wannan mummunar, ba za a zalunce shi da komai ba. to ubangiji yana gaya mana cewa dukkan wata rarrabuwa ba fa haka za ta kasance a gurin Allah subhanahu wataala, akwai sakamako da ya ajiye. to ko dai Allah subhanahu wataala yana magana da kafirai cewa sun rarraba addini, sun yi kace-kace da shi, kowa yana farin ciki da abin da ya rike, ko kuma Allah subhanahu wataala yana magana da musulmi bayan gaskiya ta zo musu, bayan shari'a ta zo musu, bayan annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo musu da alqur'ani da sunna, amma duk da haka suka koma suka zama kungiyoyi daban-daban, suka zama ɗariƙu daban-daban, kowa kuma yana alfahari da abin da yake kai, yana ganin cewa shi nashi shine gaskiya. wa kullun yad'i waslan li layla wa layla la tuqirru bidha wa dhaka, kowa yana cewa shi shine masoyin Laila, da shi Laila take haba-haba, ita kuma Laila ba wanda ta yadda da shi. saboda haka kowa yana jin cewa shine akan gaskiya. kullu hizbin bima ladayhim farihun, kowa yana amfani ko kuma yana alfahari da abin da yake kai. a gurin Allah subhanahu wataala gaskiya guda ɗaya ce, ita ce alqur'ani da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama. alqur'ani da abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yahudawa sun kaso 73, nasara sun kaso 70, abinan yahuda sun kaso iftarqatil yahudu 72 firqa, nasara sun kaso 71, al'umma ta za ta kaso 73. kulluha fi an-nar, kullu firqatin fi an-nar illa wahida, dukkanin kungiyoyin da za su zama a wuta sai guda daya
aka tambaye annabi sallallahu alaihi wasallama cikin waɗannan guda ɗayan suwaye, annabi ya ce ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, wanda ya tsaya akan abin da ni da sahabbaina muke kansa a yau, wanda yake kan abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu a kansa shi da sahabbansa, wannan su ne waɗanda za su kubuta daga cikin dandazon waɗannan da za su yi wa addinin musulunci a yaga. Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya yi huduba kamar da yake cikin hadisin al-Irbad ibn Sariya, da ya yi huduba wacce take gamsasshiya isasshiya, da har sahabbai zukatansu suka raurawa, suka yi hawaye, suka yi kuka dan suna ga kamar hudubar ma ban kwana ce annabi yake musu, ka annaha mau'izatu muwadda, fa qalu ausina ya rasulullah, suka ce kai mana wasiya ya manzan Allah, saboda suna ganin kamar wannan hudubar sace ta ƙarshe, daga ita kuma ba zai sake musu huduba ba, zai koma ga Allah. To a cikin wannan wasiya da yake musu sai yake ce musu wa alaikum fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di addu 'alayha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi tsawon rai daga cikin ku zai ga sabani mai yawa, wato zai ga musulmi sun sassaba, sun rarrabu kamar yadda arna suka rarrabu a addinansu. Dama Allah ya tsawatar wala takunu minal mushrikeen minal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kakku zama kamar mushrikai waɗanda suka yi wa addinin su a yaga, suka yi masa gunduwa kowa yana alfahari da nashi. To annabi ya ce wanda duk yayin tsawon rai daga cikin ku zai ga sabani da yawa, amma menene mafita? Fa alaikum bi sunnati, nayi muku horo ku rike sunnata da sunnar khalifofin nan nawa shiryayyu Abubakar da Umar da Uthman da Ali. Ku rike hanyar su, kuma ina muku kashedi wa iyyakum wa muhdathatil umur, ina muku kashedi ku rike abubuwan da suke fararru, ku dauki abubuwan da suke fararru, ina muku kashedi a hirdinku. Fa inna kullu muhdathatin bid'ah, kowane fararren abu bid'a ce, duk kuma wata bid'a bata ce, domin abinda take bid'a shine kishiyanta sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Da inda ka kawo bid'a to sai ka tashi sunna daga wurin sannan ka aje bid'arka. Saboda haka annabi ya ce ku rike sunnata. Sunnar annabi ita ce safinatu nuh, man dakhalaha naja, ita ce jirgin annabi nuhu, wanda duk ya shiga shine zai kai labari, wanda kuma ya ce sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma, to wanda ya san inda yaje. Yace akwai wasu tarin bid'o'i su za su kare shi, za su shigar da shi aljanna, to karshe zai zama wahala bainahum al-mawju fa kana min al-mughraqin. Wannan tarin bid'o'in su za su hana shi ya samu kubuta daga kamun ubangiji subhanahu wata'ala, karshe kuma ya samu kanshi tsundum a cikin halaka. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana fuskantar da wannan magana ga waɗanda suke ma'abota addinai daban-daban, su zo su rike musulunci shine addinin tsira. Yana kuma fuskantar da wannan magana ga musulmin su kansu, su dawo su rike agiya guda ɗaya. Ba ta yiwa a ce a haɗa kai amma kowa je ya nashi, wanda ya zama kamar yadda Allah ya sifanta haɗin kan munafikai, ce tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Kana ganin su kai tsammanin su kansu ɗaya amma zukata kowa da nashi, kowa da abin da ya rike a ransa. Wannan ba shi ne abin da Allah yake so ba. Ana so mu zama ka qalbi rajulin wahid, zuciyarmu ta zama kamar zuciyar mutum ɗaya. Allah ce wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah bai ce kawai mu hada kai ba, sai da ya faɗi abinda zamu rike mu duka sai kanmu ya hadu, shine mu rike igiyar Allah. Igiyar Allah ita ce abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na alqur'ani da sunnarsa. Wannan ita ce igiyar Allah. Mu rike igiyar Allah gaba daya, to sai mu zama mun dunkule, mun zama abu daya. Amma idan muka ce kowa ya je ya rike nashi, ko mu zo mu haɗa kai, to wannan koda a ce a zahiri ana kamar kan ya haɗu, wannan kan haɗuwar kan na wofi ne, ɗan abu ƙarami zai wargaza shi. Ɗan abu ƙarami kuma ai kuna gani lokaci za a zo a ce a haɗa kai da ɗan wani abu ya ɗan bullo, ɗan ƙarami sai ga kuma kan ya wargaje.
kaga wannan ba haɗin kai bane. Ana son ya zan an haɗa zukata. Allah subhanahu wataala yana gaya ma annabinsa ni'imar da ya yi masa da irin wanda ya wasa habbansa, wallazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Allah ce shine ya karfafe ka da nasararsa da mu'minai, ya kuma hada kai tsakanin, wato wa allafa, ya kuma hada bayna qulubihim tsakanin zukatansu. Kaga Allah ce sai ya hada tsakanin zukatansu, don wannan ita ce haduwar kai. Da zanto mun kudirci abu guda, aqidan mu daya, ba kana ganin abu imani bane ko kuma kana ganin shi musulunci ne, ko ina ganin shi shirka ne. Kaga wannan abu haduwa ba za ta yi a haka ba. Abinda kai kake cewa bautar Allah ne, ni kuma ina cewa shirka ne. Kana cewa sun abinda kai kana cewa bautar Allah ne, ina cewa bid'a ce. Kai kana bid'a hasana, ina cewa bid'atun dalala. To kaga akwai rikici anan. Akwai wasu abubuwa da ba za su raba kan musulmi ba, sabani na furu'a sabani da za a samu irin da suka shafi hukunce wanda tun a cikin sahabbai an samu wannan, a samu wanda yayi fatawa kaza, wani yayi fatawa kaza, amma dai tushen addinin su guda ɗaya ne. A harkar aqida abu ɗaya suka rike imani da Allah da manzanninsa da littattafansa, kuma imaninsu da Allah imani ne iri ɗaya. So haka wannan sabani na furu'a ba shi ake magana ba. Wannan daman Allah subhanahu wataala ya riga ya halicci mutane da mabambanta tunani, mabambanta fahimta, mabambanta ilimi. Dole ne wajen riskar abubuwa a samu sabani. To wannan ba shine ake magana akai ba. Sabanin da zai kai ga wani ya zaci dan uwansa batacce ne, dan uwansa wannan kuma ya dauka dan uwansa shine shiyayye, wannan dan uwan batacce. Wannan shi ake magana akan sa. To Allah subhanahu wataala ya hana wannan. Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa kullun ilaina raji'un. Dukkaninmu, kowane irin aqida kake da ita, kowane addini kake bi, zaka koma ne ga Allah. Thumma inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Allah ce koma su gare ni gaba ɗaya take, kuma hisabun su gaba ɗaya yana kaina. Saboda haka wannan aya tana magana da waɗanda suka saba wa shari'ar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda kowa ya riki wani addini daban ba addinin musulunci ba. Hakanan kuma tana magana da waɗanda suke a ƙarƙashin addini guda ɗaya, amma kuma sun yi saɓanin da ya kai har wani yana tuhumar da ɗan uwansa da kafirci ko da shirka ko da abin nan, cewa gaba ɗaya su dawo su rike igiyar Allah. Wannan shi zai hada su. Sannan Allah ce faman ya'mal minas salihati, faman ya'mal minas salihati wa huwa mu'minun fala kufrana li sa'yihi wa inna lahu katibun. وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون. الله سبحانه وتعالى فمن يعمل من الصالحات، to wanda yayi daga yayi aiki, wato yayi aiki na kwarai, wa huwa mu'minun, alhalin yana mu'mini, fala kufrana li sa'ihi, to wanda ba za a musanta aikin sa ba. wa inna lahu katibun, kuma lalle mu masu rubuta shi ne. wa haramun ala qaryatin ahlaknaha, haramun ne ga wata alƙarya da muka hallaka ta saboda ƙaryata manzanninmu, annahum la yarji'una, cewa za su komo duniya ko kuma ba za su koma gare mu ba. A wannan Allah subhanahu wata'ala ci gaba da nuna cewa addini guda ɗaya ne, kuma duk wanda ya imani da Allah ya kyakkyawan aiki a gurin Allah subhanahu wataala yana da sakamakonsa. Wanda kuma yayi abin da yake ba mai kyau ba, to Allah subhanahu wataala zai iya kama shi kamar yadda ya kama waɗanda suka gabata. Allah ce faman ya'mal minas salihati, wanda yayi kyakkyawan aiki daga kyawawan ayyuka. Anan tab'idiyya ce. faman ya'mal minas salihati ay ya'mal shay'an minas salihat, wanda yayi wani abu daga cikin kyawawan ayyuka, kamar yayi abubuwan da Allah ya farlanta masa da sauran abubuwa na kyawawa kamar sada zumunci,
taimaka ma wanda aka zalunta, taimakawa mai rauni da sauran ayyukan alkhairi. In yayi wannan sauraka min anan ana nufin wani bangare na kyawawan ayyuka, sauraka min tab'idiyya ce ba min ce abin da listighraqil jinsi ba, saboda babu wani wanda zai iya gaba ɗaya ayyuka na ƙwarai a ce duk gaba ɗaya ayyuka na ƙwarai yana yin su. Wannan la qudrata lil mukallafi alai, la qudratu lil mukallafi alai, babu wani wanda zai iya wannan, sai dai yayi wasu na yayi farilla kuma yayi wasu daga cikin nafilfilu. Wannan mutane suna wato gasa ko tserereniya akan wannan yafi wani, wani yafi wani. Allah ce in yayi aiki na ƙwarai wa huwa mu'min, alhalin yana mu'mini, wato yana mai kadaita Allah subhanahu wataala, yana mai ikhlasi cikin aikinsa, fala kufrana lisa'ihi, to wannan ba za a musanta masa aikin da yayi ba, wato ba za a yi masa rintan aikinsa ba a ranar gobe kiyama, ya zo da aiki kuma a ce bai yi ba, ko ya zo da ayyuka masu yawa a rage masa ladansa. wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaru wallahu alimun bil muttaqin. Allah ce duk abinda suka yi na alkhairi to ba za a yi musu butulcin sa ba za a musanta musu, a hana musu ladan sa ba. wallahu alimun bil muttaqin, Allah masani ne da waɗanda suke masu takawa. anan zamu ga ubangiji subhanahu wataala ya shardanta wani sharadi, shine wa huwa mu'min, yana mai imani. saboda yadda mutum zai yi aiki na kwarai, duk yadda mutum zai yi aiki na kwarai amma bai gina shi akan tauhidi ba, to wannan aikin Allah subhanahu wataala ba zai karbe shi ba. masalul ladina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rih fi yawmin 'asif la yaqdiruna mimma kasabu ala shay, dhalika huwa ad-dalalul ba'id. Allah ce misalin waɗanda suka kafirta ayyukansu, ma'ana ayyukan da suka yi na kwarai, kamar sada zumunci, kamar taimakon kai da kai, ciyar da marayu, amma kuma suna tattare da kafirci. Allah ya ce to ayyukansu karamadin, kamar toka, kaman wato ayyukansu suna kama da toka. ishtaddat bihi ar-rih, wannan tokar da wato iska mai tsanani ta taso akanta, fi yawmin asifin, a wani yini mai tsananin guguwa. to ya kake zaton wannan toka za ta zauna? ba ta zauna ba. iska ce mai tsanani a ranar da yinin da ake tsananin kuma guguwa, kuma ta taso ma wannan toka. Allah ce la yaqdiruna bima kasabu ala shay, ba za su samu komai daga cikin abin da suka aikata ba. ce zalika huwa ad-dalalul ba'id, wannan shine bata wanda yake mabayyani. Ubangiji subhanahu wataala baya karbar aiki na wani sai yayi imani. ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, ce wanda ya aiki na kwarai, mace ne ko namiji ne ko mace, yana mai imani. wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yuzlamuna naqira. ce wanda ya aiki na kwarai yana mu'mini, amma in babu imani, wanda ce wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب. الله سبحانه وتعالى يقول وأن نسك كافرتا أيكنسو كسراب بقيعة كمرك والولنياتي أقولي مفقو أنسان أبن متفيك هنقوا إذن يشيق سهارة ذلك هنقوا ونقولي كمرواني يا ملالة, to zai cewa ruwa ne, ko tafiya kake akan kwalta rana ta take, zaka rika ganin gabanka kamar ruwa ne a kwance. kasarabin biqi'a yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a, wanda yake cike da kishirwa yana tsammanin ruwa ne, yana sauri yazo ya samu wannan ruwan. hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a, yana zuwa sai ga babu komai a shi, tsandauri ne, fako ne kawai. wa wajada Allah inda, ya samu ubangiji kuma a gurin, fawaffahu hisabahu, ya cika masa hisabinsa, cika masa hisabin ayyukansa. wallahu sari'ul hisab, Allah mai tsananin, Allah mai gaggawar hisabi ne. don haka aikin waɗanda suka kafirta a gurin Allah subhanahu wataala ba komai bane, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa Allah baya zaluntar mu'mini
a cikin ayyukansa na inna Allah la yazlimu almu'mina hasana, duk wani aiki da kai Allah ba zai zalunce ka akan sa ba. yu'ta bihi fi dunya wa yujaza bihi fi al-akhirah, ko yu'ta biha fi dunya wa yujaza biha fi al-akhirah. A duniya za a baka a dalilin wannan aikin, sannan a lahira kuma ubangiji ya maka sakayya akan sa. Amma kafiri, inji annabi sallallahu alaihi wa sallama, idan yayi ayyuka masu kyau, to a nan duniya Allah subhanahu wataala zai ciyar da shi, ya shayar da shi a madadin aikin sa. Saboda duk wata walwalar da kafiri yake yi a nan, rabansa yake cinyewa. In ya je lahira ba zai samu komai ba zai je wa Allah ya ce ai ya ciyar da marayu, ya taimaka gajiyayyu, yayi kaza ya taimakon in hijira, yayi waye ba. Ce an riga an biya ka, ai baka ci ka koshi ba, baka ci mai dadi ba, baka hau mota ba, baka shiga gida mai kyau ba, baka shiga iya condition ba, duk ka ci ko baka ji ba, naji to biyan ka aka yi, bai kai wa Allah ya baka waɗannan. Saboda ka an biya ka ba abinda kake bin Allah subhanahu wataala akan sa. Saboda ka dole sai akan imani ne aka gina aiki, akan tauhidi. Ubangiji subhanahu wataala yayi alkawarin cewa duk wanda yake kyawun aiki ubangiji subhanahu wataala zai biya shi, ba zai tozarta masa aikin sa ba. Ubangiji yana cewa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Wanda duk ya nufi lahira sannan yayi aiki irin na lahira din, irin aikin da ake samun lahira da shi, wa huwa mu'min, alhalin yana mu'mini. Allah ce fa ulaika kana sa'yuhum mashkura, wadannan su ne ayyukansu yake abun godewa. Wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Ce in kai kyakkyawan aiki Allah zai ninninka maka ladansa kuma ya baka wato lada mai girma a kansa. Hadisi ya tabbata a cikin Muslim da Sunan Ibn Majah da Musnad Imam Ahmad, hadisin Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam yace kullu amal ibn adam yudha'af alhasanatu bi ashri amsalha ila 700 dha'fin ila ma sha Allah. Dukkanin aikin dan adam ana ninka masa shi, wato aikin dan adam mai kyau ana ninka masa shi, kyakkyawan aiki guda ɗaya ana ninka masa shi 10 har zuwa ninkin 700 har zuwa ila ma sha Allah. wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. za mu tsaya anan saboda lokaci. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.